masu saurare labarai da ɗumi sa, inda nake ɗauke da bidiyon cikakken bidiyon wanda ɗan bindigan da suka kai wa Baba Buhari hari inda yake magana da bakinsa. Masu saurare muna roƙon ku idan ba kuma subscribing ba ku daure ku danna mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙarar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zaran mun ɗora. Muna muku godiya sosai da sosai da yawan ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wasu mai suna Sabon Tashi TV. To, masu saurare ɗan bindigan ya fito ya yi magana da bakin sa ya ce dalilin da yasa suka kai wa Janar Muhammadu Buhari hari domin ganin baya taimakawa talakawa ba kuma ya kula da talakawa, shine da nisa suka ɗauki wannan mataki akan Janar Muhammadu Buhari, inda shi dan bindiga da bakinsa yake magana yake cewa Janar Buhari ba sa taimakawa ya taimakawa 'yan Najeriya. Allah ya baki lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ya cikin Islam ɗin. wallahi kun gan mu dai mun yi asibitin amma har yanzu jiya iya. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. To masu saurare muna fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo da muka kawo muku. Dama a kullum tashar Sabon Tashi TV wato na bamburi illa ganta nishaɗantar da ku ta kuma faɗakar da ku ta wazantar da ku. Muna roƙon ku da ku manta idan ba ku mana subscribing ba ku daure ku danna mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zaran mun ɗora. Mun gode muku sosai da irin ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Masu saurare muna son waje tara a bakin ku wato ra'ayin ku kenan a game da bidiyoyin da muke kawo muku. Ku daure ku mana comment a wannan bidiyo namu domin jin ta bakin ku domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a game da ayyukan namu wanda muke kawo muku. Kun gode muku sosai a nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba.